Barka da zuwa Mobile TV. Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a cikin shirin namu na wani jinkiri alkhairi ne kashi na 17. A shirin da ya gabata, idan dai kuna biye da ni, mun tsaya ne yadda muka ji ɗalibi ɗan biyu da kuma mamansa suna mishi magana a kan ya je ɗauko matar shi ta ƙauye. Abin da ba su sani ba, ashe Ashfa tana da ƙwai, tana jin shi kuma ta ji duk irin abin da BNB ya ce, har ta yi wa kanta alƙawari insha Allahu sai ya so ɗan ƙauye fiye da ɗan ƙauye, kuma sai ta ba shi punishment a rayuwar shi. Saboda haka yanzu nan za mu ɗaura haka, rayuwa ta ci gaba da tafiya. Ashfa karatunta ta sa a gabanta, sai burinta na taga ta sa sonta a zuciyar BNB don ya so ta taɓa ma wulaƙancin da ya mata da kuma marin da ya mata da kuma ƴan ƙauye da ya ce yana ƙyamar su. Abun na Ashfa zafi a zuciyarta in ta tuna, amma ta yi wa kanta alƙawari sai ya ji ba wanda yake so suke burge shi kamar ƴan ƙauye. A nan ce ta damu Umu da ita fa gaskiya a siya musu mota don su samu ta zuwa su da kuma yawa shopping. Umu ta duba Ashfa ta ce, iyata na kike gani kina son mota yanzu ko sai zuwa gaba? Ashfa ta ce, Umu tunda a nan na so ita a sai mata yanzu kawai, ni tunda Abba ya ajiye mana direba hakan ma ya isa. Umu ta ce, a'a zan ma yayanku magana za a sai muku. A nan ta ce, yawa Umu motar mai Umu. Umu ta ce, yar nema ni cakani. Umu ne ya shigo falon Umu. Bayan ya gaisar da Umu ya samu guri gefen Umu ya zauna, Umu ta dube shi ta ce, son ina so ka sai wa ƴaƴana mota, motoci masu kyau waɗanda zai yi kala da su, ba ya ma iyata Ashfat. Ashfat BNB ya ƙara maimaita sunan shi, a ina ya taɓa jin irin sunan? Umu ta ce, kana ji na so. BNB ya ce, Umu waye ce Ashfat? Umu ta ce, ɗiyar ta wace baka sani ba, to bari ta zo za ka san ta yanzu. Umu ta faɗa kiran ɗiyarta, kina ina? Kawo wa yayanku ruwan ya sha. Ashfa ce ta fito hannunta ɗauke da ruwan faro mai sanyi da ƙaramin kof na materiyal ne a jikinta, ɗinkin doguwar riga fitas wanda ta fi jikinta ta lafe, ga wani fitinannen ƙamshi da ke tashi a jikinta kusa da BNB. Ashfa ta nufa ta take mar ƙafa da takalmin da flat sabo ful. BNB ya ji zafin take shin da ta yi har sai da ya cije baki, amma don mugunta Ashfa ta kiɗa ramar ƙafa. Ruwan ta tsiyaye a kwaf ta miƙa mara tana murmushi ta ce, bros da ruwa fa. Bayan da ya iya ya karɓa a zuciyarsa ya ayyana, sai ya ba ta kunya a gaban Umu. Bayan ya karɓi ruwan za ta wuce kawai, sai ya sa mata ƙafa, ai kuwa sai ta daga za ta faɗi, ya yi sauri ya taho ta taɓa ɗokansa. Umu na ganin haka ta tashi ta ba su ruwa a zuciyar, tana cewa kai yaran zamani ba su da kunya ko kaɗan, domin kuwa ta ga lokacin da Ashfa ta take wa BNB ƙafa. Umu ɗakin da ta shige tana jin daɗi, don kuwa ta ga son da BNB da Ashfa suke wa junansu, kowanne ta gani a idanunsa. Yanzu abu ɗaya ya rage mata, ta shirya musu bikin tarewarsu su je can su soye abinsu, don ta lura dukkansu ba su da kunya. BNB da Ashfa kuwa a faro riƙe ya yi gam da hannayenta, ya hana ta tashi a kan cinyarsa, sai ido da suka ƙura a junansu tamkar wasu mayu. BNB ne ya ƙure mata idanu, ai kuwa Ashfa ta rushe ido ta buɗe, sannan ta ce cikin ciwo, cikani mala don ni ba ƴar iska ba ce, ta mugunta baki. BNB ya sa hannunsa kan bakin Ashfa yana zagaye leɓanta ya ce, to idan ke ba ƴar iska ba ce mai cece, tunda kullum burinki ki dai kin raɓe ni, kina so ni ma ki zamar da ni ɗan iska kamar ki? Ashfa ta ce, don Allah ka cika ni, kar wani ko a nan ta fito ta ganmu. BNB ya ce, ai ni na fi son haka a zo a ganmu, ke za ki ci kunya kin ga? Daga nan sai ki bar ni na huta, ki daina damuwa. Ashfa ta ce, na ji, don Allah ka cika ni, ka ji yayanmu ta langabar da kai abin tausayi. BNB ya kai fuskarsa daidai wuyan Ashfa ta shaƙi wanda daɗin ƙamshi, ɗanin sha'iro ya sake riƙe ta ɗan tamkar wani zai ƙwace ta. Ashfa ta ce, na shiga uku na ni. Ashfa ta sa kuka ta cika cika ni, ko na yi ma ihu yanzu nan? BNB ya ce, zan cika ki, amma sai kin gaya min sunan turarenin da kike sawa, domin
na siyawa matata taron ga samu na Ashfa ta ji ranta ya ɓaci don me zai haɗa ta da matar tsakanin ya ja mata raini. Ashfa ta ce ni ban san sunansa ba, ni ma ban aka yi BM ya ce waye baki. Ashfa ta turo baki ta ce ƙawata ce ta bin kuma ita kaɗai take da irinsa. Ita ta haɗa abinta, ba kowace mace marar aji take amfani da turaren ba, da har za ka ce a ba wa matarka. BM ya ce ya ilahi, ya kama bakinta ya murɗe shi ya ce matar ta wuce murar aji kina kishi da ita ne don ta samu karin mijin da ke ta kasa samu kuma kika san ba za ki taɓa samu ba. Ya ce to bari ki ji, kar ki ƙara sa wannan fitinan nan turaren na gaya miki ko kuma kin kihu. Ya ci da baki sannan ya tura Ashfat a ƙasa. Ashfat ta tashi ta ce turare ne sai na sa tunda ba wani ya san mun ba. Ta murkuɗa baki ta gudu ɗakin su ta rufe ƙofa ta rufe bakin gado ta zauna kusa da Hanan da ke bacci. Ashfat ta ce a zuciyarta an ya san iya ɗaukawa kaina alƙawarin da na ɗauka. Gaskiya ina san mijina kuma ina kishinsa, zan ku iya yaudararsa a kan ya so ni don na ba shi wahala bayan ya so ni in gudu ƙauye na bar sa. Wata zuciya ta ce ba za ki iya ba Ashfat, domin kuwa ke ma za ki wahalar da kanki, don kuwa kina son sa kuma kina kishinsa. Ashfat ta ce duk da haka sai na koya masa hankali na ƙyamatar ɗan ƙauye da yake yi. Hanan ta tashi ta ce sista da wa kike magana ke ɗaya ban ga kowa ba. Ashfat ta ce zancen zuci nake a shirya ƙofofi. Hanan ta ce kin kamu da son wani ne? Ashfat ta ce Allah ya kiyaye ni ba wanda nake so. Hanan ta ce shikenan, don ta yi wari na ji, domin ko na ga ke da kunna akwai abin da kuke koye min. Ta koma ta yi kwanciyar ta. BM ya kwanci a kan makekin gadonsa. Anisa tana gefensa tana ɗinka bacci, domin ko lokacin dare ya yi sosai. Ƙarfe biyu da rabi ta shirya ya zauna, domin kuwa in ban da ƙamshin turaren Ashfat ba abin da yake ji a hancinsa, kuma wannan ƙamshin yake so ya kasance da shi. Wata zuciya ta ce me yake damunka ne Doctor? Kai da mata ke rububinka amma ba sa gabanka, sai ga shi kana neman rasa tunaninka a kan yarinyar da baka san ma asalinta ba, tana neman ta jefa ka cikin wani halin da ba naka ba. Ashfat ya sake maimaita sunan ya ce dole ma na je na samu umar na san wacece ita, domin kuwa sunan Ashfat sunan matar da Abba ya aura min ce a ƙauye, kuma sunan na sa a passport ina. Sai wata zuciya ta ce ma ko dai ita ce matar da ka? BM ya ce na wacce ai ƴar ƙauye ce, wannan kuma daga gani ubanta wani ne a ƙasar nan. Duk yadda aka yi umma a famulinsu ta samo wannan Ashfat ɗin, amma zan bincika na san koma wace ce ta. A shi dai BM bai yi bacci ba a wannan daren, tashi ya yi ɗauro a lula ya yi ta sallah har asuba. Bayan kwana biyu motocin su Ashfat da Hanar sun iso, motoci ne masu kyau da tsada kalar ta Ashfat pink, ta Hanar kuma dark blue. Murnawar Ashfat da Hanar kamar su goye ƙumi. BMB ko in ban da hararsu ba abin da yake uku ta dubi. BMB ta ce son daga yau kai za ka na koya wa ɗiyata mota, Hanar kuma direba zai na koya mata. BMB ya ce ko ni ƙumi ina na ga lokacin koya wata mota? ƙumi ta ce umarni ne baka ba shawara ba. ƙumi ta juya za ta bar gurin. Anisa ta ƙaraso gurin ta ce dakata ƙumi don Allah ƙumi. Ta tsaya ta ce ina jin ki Anisa. Anisa ta ce ni ban yarda mijina ya koya wata kuca kamar asali mota ba, ta je mana gidan ubanta a koya. Hanan ta ce dakata Anisa, ba ki saki wa umu burashin kunya ba, yanzu za mu yi ƙasa-ƙasa da ke, kuma in ke kika haifa wa ummi bros to ki hana shi koya wa Ashfat mota mu gani. Kuma da kike cewa Ashfat ba ta da asali, to bari ki ji duk ranar da kika san asalinta da kuma matsayinta a gidan nan, to fa ranar za ki raina kanki. Hanan tana kaiwa nan a zancenta, ta kama hannun Ashfat suka shige shashin ummi. To ko dai Hanan ta san wacece Ashfat a gidan, amma dai bari magani. To masu sauraro, za mu tsaya a nan sai mun haɗu a kashi na gaba. Don Allah kar ya ku manta duk wanda bai danna mana subscribe ba ya danna mana. Sannan wannan idan shi ne zuwan ka wannan channel ɗin na farko, a daure a danna mana subscribe da like. Sannan
ku danna kararrawar sanarwa domin sanar da ku da kasarar maɗaura. Sannan kar ku manta da comment domin comments ɗinku shi ke ƙara bani ƙwarin gwiwa. Na gode sosai, ina miku fatan alheri daga taku. Mu'minuna.